ورتل القرآن ترتيلا ورتل القرآن ترتيلا ورتل القرآن ترتيلا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan shine darasin mu na 11. A yau zamu tashi suratul fil. Suratul fil sura ce makkiya wanda kuma take dauke da ayoyi guda biyar. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon karanta shi daidai, ya kuma ba mu ikon wasuwa da abin da yake cikin sa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ترميهم بحجارة سجيل. ترميهم بحجارة من سجيل. فجعلهم كعصف مأكول. فجعلهم كعصف مأكول. الحمد لله. سورة الفيل كينا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى كيف ألم ترى أكد أمان تدى وأن الراء تفخيم ناتا. ألم ترى كيف فعل ربك كيف فعل فاؤن فاؤن كلمة تيجي كيف فعل كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ربك منا دا كاف بأصحاب الفيل كلمة تيجي بأصحاب بأصحاب منا دا صاد سأنا أصحاب منا دا ألف صغير أنا wato karama alif wanda alama ce ta jan wannan harafin da yake kafin ta, wato ita ce haun bi ashabi. Sa'annan wannan haun da zamu ja shi shi ma jabi ne bi ashabil fil. Sa'annan ba manta mun yi magana akan lamul qamariyya a baya, tunan ma muna da lamul qamariyya ne bi ashabil fil, domin wannan lamun din an ji sautinsa. Duk lamul qamariyya za a ji wannan lamun din, amma in ya zama to lamul shamsiyya ba za a ji wannan din lamun ba. Misali in muka ce was samaa, an gane kuga ba za mu ji sautin wannan lamun ba. Akwai lamun amma ba za mu ji ba. To sa'annan kamar su wattini
ba za mu ce waltini ba, wattini, duk wannan lamu shamsiya ne. Sa'annan aya na biyu, alam yaj'al nan ya'un ne, domin wasu suna karanta shi da ta'un, alura da kyau, ko wasu suna karanta shi da nunun. Masu karanta shi da nunun sun fi yawa akan ta'un da wasu suna karanta shi alam naj'al, ba alam naj'al ba, alam yaj'al ya'un, ya bil fataha ya, ya bil kisra yi, ya'un bil dhumma yu. An gane, to wannan ya'un ne anan. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Nan tadlil in an lura muna da dadun, an gane, ga ta'un ga kuma dadun, saboda haka ai iya kokari ya zama to dadun din ya fita. Tadlil tad dadun ab, wato lokacin da dadun mutum zai karanta shi zai tara iska a kumatunsa, shine zai bashi daman wannan fitar da harfin dad. Sai kuma aya na uku, wa arsala alaihim, wa arsala, kada mutum ya ce wa arsala ya tartib nashi, wa arsala, wa arsala alaihim tayran, wa arsala alaihim tayran. Kun gani, na farko muna da mimu sakina ko, wa arsala alaihim, sa'annan tayran muna da tanwin, sai kuma ga wato hamzun ya zo, kuma hamzun yana daga cikin harfan izhar, shi yasa zamu izhar nashi mu wuce, ba za mu sai akai ba. Tayran ababil shi ne daidai, kada mutum ya ce tayran ababil, wannan kuskure ne. Wa arsala alaihim tayran ababil. Sai kuma aya na hudu, tarmihim nan muna da mimun ne in muka saya kenan, amma muna da ba'un, kuma ba'un yana daga cikin wato ikhfa ash-shafawi, domin ga mimu sakina ga kuma ba'un ya zo, an gane, kamar yadda muna da ikhfa a nunu sakina, to nan ma muna da ikhfa a wato na mimu sakina. Tarmihim bi hijaratin min sijjil. Sai kuma aya na biyar, faja'alahum ka'asfin ma'kul, faja'alahum ka'asfin ma'kul, faja'alahum ka'asfin, muna da sadin ma'kul, an gane, to nan muna da hamzun bisukun, sai zamanto ma'kul, an gane, faja'alahum ka'asfin ma'kul, ka'asfin ma'kul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف ألم تر كيف فعل ربك كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من
سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول تو الحمد لله يوم من دوكي سورة الفيل من أركو الله سبحانه وتعالى يا البركة عبد دمك سامو ya ba mu ikon karanta shi daidai da kuma ikon wa'asuwa da abubuwa da suke ciki ya kara mana ilimi da basira da hikima da fasaha ya biya mana bukatunmu na alheri duniya da lahira ya kuma kare mu da kariyansa daga fitintun da muka sani da mawon da ba mu sani ba ya ba mu zaman lafiya ya albarkaci rayuwarmu da zuriyarmu tare da iyalanmu ya sa aljannatul firdaus ita ce makomarmu subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa rattilil qur'ana tartila ورتل القرآن ترتيلا ورتل القرآن ترتيلا